Ashe komai lokaci ne, ashe komai sanadi ne. Muhammad Anwar Rukayya ta zam amarya. Masoya kun cika alƙawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. Masoya kun cika alƙawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. Muhammad alƙawari ya cika, kai da Rukayya kun dace da juna. Masoya kun cika alƙawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. Mai ba mu komai tabara sarki, mamallakin bawa da saraki. Baiwarka Allah nake ta ɗauki, kai mini domin za annabi na. Da so a so ka abin na da daɗi, na hangi Muhammad yana zumudi, na Rukayya tana ta gaudi, ranar kuce yau ango amarya. Masoya kun cika alƙawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. Amarya ango ku sha sha'aninku, dangi masoya murna su taya ku, da addu'ar kairi a gare ku, akan zamantakewar auratayya. Nana Rukayya gare ki amarya, rasan kwarai da kina da biyayya, an miki shaida fagen tarbiyya. Nana Rukayya ki kara amarya. Masoya kun cika alƙawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. Kin dace an komai tausayi, akan ki komai masa yayi. Muhammad an gwanki baya sauyi, mu shaku sosai Rukayya amarya. Kina a gurbin zuciyarsa ne, ko bai faɗa ba muna nan sane, indai alama ake yi na zane, da kaga sako ba tambaya. Masoya kun cika alƙawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. Rukayya kin kai yau babu kushe, kasar masoya ce kin kalashe, kin kama dahir kin rike reshe, kyale magauta sirgo da ganye. Taro yayi taro biki na girma, na ga masoya gabas da yamma. Muhammad ango yana adama, Nana Rukayya a gefe amarya. Masoya kun cika alƙawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. Muhammad ango ka zarce gwauro, domin ka auren ka an ka ɗauro. Na ga masoya da yawa a taro, sun yi rabon suwitar da goro. Nana Rukayya mu sha buduri, miyo shagali kamar dandali, a domin ku ne. Masoya kun cika alƙawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. Masoya kun cika alƙawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. iyaye na ango da murna, Baba Idris yana taya murna, Aisha Idris ta taya murna, Baba Galadi ma yayi murna, Hauwa Galadi ma tayi murna, Alhaji Aminu Gajir murna, Malam Zakariya Abbas murna, Alhaji Shehu Adamu da murna, Abubakar Idris da murna, Haruna Azir
Nasir yana taya murna, Alhaji Balewa ya taya murna, Bura Abubakar ya yi murna, Malam Muhammad Uban gayya murna, Muhammad Tiriwan Tiri ta murna, Abubakar Ali ya yi murna, Abana mai hula ya murna, Mustapha Galadi da murna, mata har da maza na murna, Shehu family sun taya murna, Zakariya family sun yi murna, Mustapha family sun yi murna, mai anguwa shi ma ya yi murna, abokai yan kasuwa murna, abokanai na ango da murna, Muhammad Banja ya yi murna, Abbas Lawan shi ma ya yi murna, Mustapha Ingwabe da murna, Keke Raba ya taya murna, Abbas Fafadala ya yi murna, Abdulbasi Abubakar murna, Kayala shi ma ya taya murna, Muhammad Galari ma ya yi murna, Kawaye na amarya murna, Hawa'u Adam ta taya murna, Naja'atu Abdul Malik da murna, Umul Khairi Abubakar da murna, Aisha Usman ta yi murna, Aisha Galadi ma da murna, Hassan mai waka na yi murna. Masoya kun cika alkawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. Masoya ku cika alkawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna. Masoya kun cika alkawari, Muhammad Rukayya kun dace da juna.